Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirinmu mai suna da Driver's Voice. Every driver has a story. Tare da ni Suleiman Aliyu Abokais. A wannan shiri muna tattaunawa da direbobi domin sanar da mu kalubale, nasarori da suke fuskanta a hanyoyi da suke bi na yau da kullum na Najeriya. A yau muna tare da wani babban bakonmu. Bakonmu barka da zuwa. To, da wa muke tare? Sunana Abubakar Umar wanda aka fi sani da Birnin Gwari. Na yi makaranta a garin Birnin Gwari. Na yi primary Jibirin Mai Kwari Primary School. Sannan ɓangaren secondary na yi BATC wanda ake kira Business Opportunities Training Centers. Na karanci furnitures a cikinta. Sannan na gama sai na taho koyon sana'a. Sai na tsinci kaina a garin Kaduna na fara yaron mota a wani gareji da ake kira garejin Amako a nan unguwar Ma'azu, Kaduna. So da tafiya na fuskanci wasu kalubale wanda ba a rasawa, sai na koma gida Birnin Gwari wajen yayana shi ake kira Sa'idu Birnin Gwari. Shi ma mun ci gaba da tafiya, muna tafiya sai jarabawa ta zo mai na rashin lafiya. Sai na koma ya kasance ni ke control ɗin mota. A lokacin muna karo a BA Bello, muna ɗaukan kayan BA Bello ne. Ana nan muka zo sai Allah ya bashi lafiya da ya dawo ya karɓi motarsa. Sai kuma ne tunanin ni ma ya kamata a ce ni ma na mallaki tawa. So cikin taimakon Allah sai ya min lasin ya ce to ya kamata mu raba domin mu taimaki juna. Tunda ba za mu zo mu cure waje guda ba. So ina nan na yi lasin ina neman aiki na je na yi test a kamfanin lungun zangerin nan, kamfanin Chinese. Muna zaman jiran kira, so Allah bai nufa kuma an kira ni ba. Sai akwai wani bawan Allah ana ce mishi Alhaji Mamman wanda da dama sun san shi, wanda ke harkan sayar da sayarwa ne na wasu sashi. Sai ya zo sai oga Dangote an haɗa mai sabuwar mota, lokacin ya bar da wajen mai gidansa kuma ya koma wajen sabon mai gidansa Abdulkarim kenan, motarsa ta farko da ya haɗa mai. Sai ya fito ba abokin aiki sai ya ce yana neman yaron mota wanda zai tafi da shi. Sai Alhaji Mamman ya haɗa da shi ya ce mai ga wannan ba yaron mota ba ne, amma in dai za ku yi haƙuri da juna za ku iya tafiya tare. Sai ya ce a'a shi ya fi son yaro ƙarami. Sai ya ce mai a'a wannan ma zai maka biyayya yanda ya kamata. A haka muka taho tare da shi muka ci gaba da tafiya. Daga yanayin tafiyan mu ya ce mai idan har na yi haƙuri a inda nake, insha Allah ni ma wata rana zan yi alfahari da wannan tafiyar da muke yi. Haka na ci gaba da haƙuri, sabon yaron mota ma bai kai ni bauta ba a wajen. Na ci gaba da haƙuri muka zauna tsawon wata 9. Da shi Dangote. A kai lokacin da Malam Sale ya zo ya kawo motocin nan, Allah ya ji kansa da gafara. Ya zo aka ce yana buƙatar direbobi a kuma sai aka haɗa da ni da Umar Makil da ɗan Juma da Nura. Sai aka kai mu wajen Malam Sale. So kalubalen na fuskanta a lokacin a cikinsu ni ne karamin su. Kai ne karami a cikinsu. A zahiri kenan ni ne karami a cikinsu. Amma kuma a batsini ni ne babban su. Saboda yawwa misali a lokacin ina da iyali. Kuma ina da yara akalla sun kai 3 a wannan time din. Sai ya kasance kuma dukansu su kuma ba ma wanda ya taka position din aure ma tukunna. Kai ne babban su, kai ne karamin sai oga ya ce shi ya ma fi garanti a kaina akan su waɗannan sauran 3. Sai Malam Sale ya ce ya zai gaya mai haka, yaushe ya yi Umar kuma yaushe zai ce ya zo ya koya min mota a gidan Idias kuma ya ce kuma yana da ya fi garanti a kaina akan Umar. Sai ya ce ya yadda. Sai ya ce a shi bai yadda ba. Sai aka zo aka yi mana test aka ba mu motoci muka fara tafiya. Haka nan muna yi Umar shine senior. Muna yi sai aka wayi gari ya fuskanci cewa wani lokacin zan je in dawo ma sai na zo na jira wasu a gareji. Na sauke kaya sai na jira su karaso sun sauke sun gama gyara sannan mu fita. Daga ƙarshe da ya fahimci haka sai ce to idan kowa ya sauke kai kowa ya tafiyarsa. Da na fahimce ka kuna jiran da sai an jira saura sun dawo kenan. Siniya ya zo ku bi shi a baya. Makil kenan. Wanda kuma ya kasance cewa binsa a bayan ko kuma zuwa inda zai kwana maybe kila kai ka fi shi uzuri ko kuma ka fi control din da ke kanka. Yawa control din da ke hannunka shi ba shine control din sa ba. Gaskiya. Sai ya ce to yana so ya gane basiran kowa
ya gane cewa lokacin sai ce kowa ya rika aikin shi kenan haka muka ci gaba da aiki har ya fahimci waye wannan gaskiya to da aikin ya nisa nan halin kowa ya fito nan aka tantance so haka muka ci gaba da aiki da su a yanzu dai a halin da ake ciki yanzu dukan su bana tare da su kuma ni a inda na fara aikin na har yanzu har na taka matakin ni ne senior a wajen to masha Allah so kaga wannan riba ne muka ci gaskiya wannan nasara ne kuma a rayuwa ba zan taɓa mancewa da mutum ɗaya ba domin duk matakin da na taka Dangote shine sala shine sanadi shine sala gaskiya ne domin ba zan mance shi ba gaskiya ne yayi mun komai da har yanzu idan an ce ya nuna family dina ko kuma wani nawa ba zai iya nunawa ba amma kuma shi ne zamanto dina kuma ni ma Allah ya bani iko na rike amana da ya tsaya min akai ba wai wani ko dabara na ba Allah ne ya bani dama na rike mashi amana kamar yadda ya ɗauke ni tamkar ɗansa na cikinsa. Har da taka wannan mataki. Gaskiya ne Allah ya taimako Malabu. To amma Malabu. To Malabu kamar daga fara lokacin da aka koyi motar nan zuwa yanzu. Akalla an samu shekara nawa ana harkan tuƙi. So akalla dai yanzu ina neman shekara 15 zuwa 16. Shekara 15. Ina tuƙa mota. Kuma a gidan ADS. A yaron mota kuma akalla na kai shekara 10 ina yaron mota. Domin na yi aure ina yaron mota. Don wannan yayan nawa da na rike mai mota a lokacin da ya fuskanci cewa mai gidanmu idan har baka da iyali ba ma zai yadda ma ya baka mota ba. Mai gidanmu ya fi son magidanci wanda yake da iyali. Wanda ake kira Amas Globus a gidan gwari. Shi idan kana so ya ba yaron ka mota inda ka yadda ya iya to ya ajiye iyali. Zama cewa yaron na da iyali. Yawa idan kana da iyali ya san cewa ka san ciwon kanka kuma kana lissafin akwai masu jiran ka zo ka kawo. Ba za ka je kai wani abin da bai dace a dole za ka je kai kwantar ɗin kanka. Gaskiya ne. To yanzu alal misali Malabu yaya dangantaka take tsakanin direbobin manyan mota da na ƙananan mota misali a hanya? To gaskiya alhamdulillah akwai ƙungiyoyi mabambanta waɗanda muna tafiya tare da ƙananan motoci. Yanzu kan ba mu da ƙalubale tsakanin direban tirela da direban ƙaramin mota. Sakamakon ƙungiyoyi mabambanta mun riga mun cure waje guda. Kamar ƙungiyoyi da dama dai ba zan kira suna ba. Saboda ba shi muka zo gaskiya ne wato na fance ƙungiyoyin sun ba da gudunmawa suna ma kan bayarwa. Na gurin haɗa kan direbobin. A shawarar ma da zan ba 'yan uwana direbobi ya kamata mu daure mu haɗa kawunan mu. Idan ba ka yin tafiya waccan ƙungiya ya kasance kana yin waccan idan ba ka yin wacce ya kasance kana yin waccan wannan shine zai sa mu ƙara wa sana'ar mu daraja sannan mu ɗaga kimar sana'ar mu sakamakon idan har kana yin waccan ƙungiyar ni ina yin waccan kai ma kana yin waccan shugabannin mu za su kasance suna zaunawa suna tattauna abin da ya dace idan suka tattauna abin da ya dace shawarar da wancan zai baka shi shawara ce ni ma shugabana zai bada shawarar da wancan shugaban zai bada a wancan kungiyar shi wancan zai bada so in dai har za mu yi haka insha Allah sana'ar mu mai daraja ce tun fil azal amma yanzu muna cikin wani kalubale da muke fuskanta to dalilin wannan kungiyoyin mabambanta za mu dawo da martabar sana'ar mu insha Allah ana da magance matsaloli za mu yi maganin wannan abubuwa insha Allah Allah ya sa wa tare asira tare to amin yanzu alal misali Malam Habu Birnin Gwari na'am yanzu a ce an zaɓe kai kaɗai ka ba gwamnati shawara akan wani gyara da direba ke bukata shin wani irin shawara aka ba direba aka ba gwamnati shawara da zan ba wa gwamnati a matsayina na karamin direba wanda ban daɗe da fara tuƙi ba domin akwai iyayena akwai kakannina duka suna kan sana'a suna yi a shawarce muna barin taimako a gare su gwamnati ta taimaka ta gyara mana hanya muna da ƙalubale abin da ya tashi daga bidda zuwa agai muna da matsalan hanya abin da ya shafi daga makwa zuwa kaduna wannan hanyoyi guda biyu ɗayan ɓangaren hanyar kenan ɗayan hanyar birnin gwari ta gida shine kaduna kenan abin da ya makwa makera ta gina kagara fandogari birnin gwari udawa buruku zuwa kaduna muna da buƙatan wannan hanya gwamnati ta taimaka ta mana ita domin idan akwai wannan hanya waccan hanya da muke magana ta bidda to agaye za mu samu sauƙin wasu abubuwa sannan kuma idan har hanya tana da kyau wani matsaloli na bandit da muke fama da shi da sauransu duk ba zai hana mu bin wani hanya ba sakamakon rashin kyan hanya shi zai hana mu bin waɗancan hanyoyin. Wato na fahimci ka su bandit suna amfani da rashin kyan hanya wurin ɗaukan al'umma ke. Abin da ka sani ne wurin da zaka sa giya
7 6 ka wuce in ka zo sai ka sa giya 2 giya 1 kaga ba sai mutum ya zo abin hawa ya bi ka ba ya sai kawai zai iya in maka a wajen ya same ka ya illata ka. So wannan hanya da kake gani Kaduna to Abuja mun fuskanci wannan kalubalen amma sakamakon ana gyaran hanyar akai-akai ya kasance ba ma shakkan binta ko da daddare ko da rana. A haka kuma har muka samu nasara da ya kasance ma ba ko da yaushe suke fitowa ma ko suka daina ma fitowa gaba ɗaya. So waccan hanyar ma in za a gyara ta insha Allah wannan da sai ya kau dai ba wai motan ka ta tsaya bane a wajen ba wani abin da zai cutar da kai. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa gwamnati sun ji wannan kira da ake yi a gure su saboda su taimaka su gyara wannan hanyoyi da ake fama da su. To amin ya Allah. To Malam Abu yanzu in aka ce ka ba misali wanda suke sha'awan fara aikin mota shawara. Shin wani irin shawara zaka ba su? Gaskiya shawaran da zan ba waɗanda za su shigo aikin mota yanzu su sani cewa gidan mota ba wajen neman kuɗi ba ne. Idan ka zo da a ce mutum ya gwada maka yadda ake cin kifi wanda ya gwada maka yadda ake fara kama kifi. Shawarar da nake ba su idan ka zo ka mai da hankalinka wajen koyon sana'ar. Ba kuɗin ba tukunna kar ka fara duban kuɗin. Ka fara koyon sana'ar tukunna. Nasarar tana zuwa gaba. Don domin in mu ba mai haƙuri hakan ba da ba mu kai wannan matakin ba. Sannan gidan mota da kake gani duk wanda ya koya maka sana'a ya zama malaminka. Malaminka kuma ba abokin gabanka ba ne. Ka sani cewa malaminka daidai yake da mahaifinka duk wanda ya koya maka wani abu wanda zaka ci nasara na rayuwa wanda zaka samu nasara har ka taimaki family ɗinka gaba ɗaya to malaminka ne. Malaminka kuma ya wuce ka raina shi. So wannan kalubalen muke fuskanta a gidan mota ya sa darajar sana'a mu take ƙara yin ƙasa. So ina shawartar duk masu wannan sana'a ba wai na ƙasar mu masu zuwa ba har mu da muke kai mu yi respecting din na gaba da mu. Kasance akwai discipline a gidan. Sannan ina roƙon ƴan uwanmu direbobi da muke media damuwan mu ce. Zagin junan mu ba shi bane. Mu fuskanci damuwar ta dame mu matsalar hanya matsalar rashin biyan haƙoƙinmu a wajajen da muke ayyuka da dama. Yawwa sannan kuma ta yaya za mu tsira da mutuncin ƴan uwanmu da suke kwance a asibiti waɗanda suka naƙasa ga 'ya'yansu nan muna kallon yadda suke kasancewa. So in mu taimake su da suke riga suka zubuna sannan mu da muke kai kuma wani turba za mu ɗaura kanmu wanda za mu taimaki 'ya'yan namu da suke zuwa baya. Dole wannan namu ne mu ya kamata mu tsaya mu wannan karatun a media ya kamata kuma mu haɗa wannan zumuncin namu ba wai mu tsaya muna zage-zage ba an wuce wannan lokacin. An wuce wannan lokacin. To Malam Abu mun gode da wannan shawarwari da ka ba masu tasowa har da ma wanda suke kan aikin tare. To saboda yanayi na lokaci Malam Abu ina ga ya kamata mu yi sallama a wannan shiri namu da muke gabatarwa a masu kallo da sauraron sallama. To ƴan uwa ina ma kowa fatan alkhairi abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu ikon gyarawa abinda muka faɗa ba daidai ba kuma Allah ya iya mana da iyawarsa domin shine mai kowa mai komai shi kuma ya bamu daman da muka faɗi wannan abu za mu iya ma wani daidai za mu iya ma wani rashin daidai to wanda muka yi ba daidai Allah ya saka da alkai wanda ba mu mai daidai ba muna mai bashi haƙuri kuma mu kofa a buɗe take in akwai wasu shawarwari muna buƙatan mutane mabambanta su zo a wannan tafiya domin su ba mu shawarwari kuma muna so mu faɗi tare mu tashi tare kuma mu tsira tare. Assalamu alaikum ƴan uwa mu kwana lafiya da fatan kowa zai wani cikin ƙoshin lafiya. Allah ba mu ladan juma'a. Mun gode Malam Abu. To masu kallon mu da sauraron mu ga yadda hirar mu ta kasance tsakanin mu da Malam Abubakar Birnin Gwari. Muna fata za ku ji daɗin wannan hira da muka yi kuma kamar yadda Malam Abu ya bada magana akan cewa kofar mu a buɗe take duk wanda yake da wani shawarwari yana iya ba mu shawari. Mun gode. Ni ne naku Suleiman Aliyu Abu Kais. Assalamu alaikum. Zana faɗo gaskiya ku daina rike ni idan aka ce na direba ni magani da sana'a ta ku babu mai raina ni tuki yayi min riga yayi min wando asara ce wai ruwa ka sashi a kwando direba nake karkasa ni layin lado wanda tirela yake ja sana'a ce wanda kwatanki ma mota ce wani ya ɗau kunci na kai kadara ce wani ya ɗau ma ilo da mutum
mutane, wani ya dau sharan ya loda mutane, wanda ya dau gobe ya shi ma sana'a ne, to sana'a sa'a Allah ya tsare dai, domin gama lafiya cikin nasara dai, Allah tsare yan